Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin wani shirin namu. Yau za mu yi magana ne insha Allahu akan maganan gyaran jiki. Da farko dai abin da za ku tanada shine lalle, na biyu kuma ƙwanduwar ƙwai, na uku kuma manja cokali 3, na huɗu kuma kurkur. Yadda za a yi shine sai ku kwaɓa su guri guda, ku shafe jikinku zuwa awa guda, sai ku yi wanka da ruwa zalla, sai ku jiƙa duka da ruwan ɗumi, ku shafe jikinku da ita, sannan kuma sai ku yi wanka. Allah ya taimake mu amin. Idan kuma gyaran fuska kuke so, sai ku tanadi waɗannan abubuwa kamar haka: na farko Dettol, na biyu kuma sabulun Ghana, na uku kuma garin zogale, na huɗu kuma farar albasa. Sai ku haɗe su guri guda ɗaya, ku kirɓa su a turmi, ku mulmula, ku rinƙa wanke fuskanku da shi. Za ku ga yadda fuskarku za ta yi kyau. Wannan kuma haɗin yana sa fuska ta yi haske, ta yi kyau da annuri, sannan kuma yana kore ƙurajen fuska. Za a tanadi ababe kamar haka: ɓawon kankana, sai a rinƙa goge fuska da shi, yana gyara fuska ta yi sumul.